الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفوته من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى ربكم حق التقوى، فإن أجسادنا على النار لا تقوى، واستمسكوا من دينكم الإسلام بالعروة الوثقى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، لم نزل معكم في أمر عدوكم المبين الشيطان الرجيم الذي طلب من ربه سبحانه أن يطيل عمره من أجل أن يقوي ابن آدم، قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. ولقد ذكرنا لكم عن مداخله على الإنسان كثيرا، ولكن أهمها ثلاثة: عند شدة الغضب، وعند شدة الحزن، وعند شدة الفرح. وبعد أن ذكرنا الجانب الأول منها وهي تأثير الشيطان عند شدة الغضب، فاليوم نواصل الكلام في المدخل الثاني للشيطان وهي عند شدة الحزن. أيها الإخوة المؤمنون، ولقد مر النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم على امرأة تبكي عند قبر ابن لها، وقال يا هنتاء اصبري واحتسبي، فقالت إليك عني، ووالله ما أصابك الذي أصابني. فولى عنها عليه الصلاة والسلام ولم يجادلها، لأنها في حال نفسية وحال عقلية من شدة الحزن لا تستوعب كلامه. فلما راق إليها عقلها قيل لها إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاتت إليه بعد ذلك تعتذر، فقال لها صلى الله عليه وآله وسلم إنما الصبر عند الصدمة الأولى. أيها الإخوة المؤمنون، لا بد للإنسان في هذه الدنيا من شيء من الهم والحزن والكدر، غير أن نسبة الطمأنينة في القلب مقرونة بقدر ما فيه من إيمان وهداية. ومتى قوي إيمان العبد بالله وزاد يقينه وصلها واهتدى استقرت نفسه واطمأن قلبه. يقول سبحانه وتعالى ولا تهنوا ولا تهزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إخوة الإيمان، وما هذا الإيمان الذي يريه القلب أثقال الحزن والهم؟ فلا بد للعبد من صبر يقوي عزمه ويثبت فؤاده، ودعاء صادق يستعين به ربه من كيد الشيطان أن يوسوس له ما لا يحمد عقباه. قال سبحانه وتعالى مخاطبا نبيه صلى الله عليه وسلم واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم
ولا تكن في ضيق مما يمكرون واتقوا الله عباد الله وداوموا على الصبر في أحزانكم وتوكلوا على ربكم فإنه هو المولى نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Nous remercions Allah subhanahu wa ta'ala pour tous ses bienfaits. Nous le remercions pour cette religion, la religion de l'islam, la meilleure des religions du monde entier. Nous le remercions pour nous avoir dirigés sur ce bon chemin, le chemin de la sunna du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nous le remercions pour les vertus de cette religion, les bons comportements, l'idéologie islamique. Nous le remercions pour tous ses bienfaits. Nous attestons qu'il est unique à être adoré. Nous attestons également que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et son messager. Que la paix, le salut, la miséricorde d'Allah soit sur lui, sur toute sa famille et sur tous ses nobles compagnons. Mes chers frères en islam, craignons Allah. La crainte de Allah est la meilleure des provisions que le fidèle puisse avoir, puisse obtenir avant son départ. Craignons Allah où que nous soyons. Craignons Allah tout en nous rappelant du jour que nous allons nous mettre debout devant Allah pour rendre les comptes de nos comportements sur la vie. D'ailleurs, Allah nous dit, Ya ayyuhalladhina amanu, ittaqullaha wa litanzur nafsum ma qaddamat ligad. Ô vous qui croyez, craignez Allah et regardez un peu ce que vous avez posé comme acte pour le grand jour qui vous attend. Regardez un peu ce que vous avez commis. Faites un peu un bilan rétrospectif de vos œuvres commises sur cette terre. Wattaqullah. Une fois encore, craignez Allah, parce que Inna Allah khabirun bima ta'malun. Allah est au courant de tout ce que vous faites sur cette terre. Nous implorons Allah subhanahu wa ta'ala de remplir nos cœurs de sa crainte. Que Allah fasse que nous soyons de ceux qui le craignent, où que nous soyons. Mes chers frères en islam, nous étions en train de parler de Shaitan, de Satan, ses moyens d'action sur l'homme, les moyens par lesquels il arrive à parvenir
à l'homme, aux croyants, aux fidèles. Et nous avions dit plus tôt, dans notre sermon passé, que Satan a plusieurs moyens pour atteindre l'homme, pour égarer l'homme, pour faire de l'homme son ami, son partisan, son partenaire avec lequel il va demeurer éternellement dans le feu. Ces moyens sont nombreux, mais les plus grands moyens par lesquels il arrive à parvenir à l'homme, nous avions dit plus tôt, ils sont trois. Soit lorsque l'homme se trouve dans l'intense colère, lorsque vous êtes en colère, intensement en colère, Shaitan est là pour vous égarer, pour vous montrer le mauvais chemin, pour vous demander de désobéir à Allah. Nous avions déjà parlé de cela dans notre précédent sermon. Deuxièmement, Shaitan arrive à parvenir à l'homme lorsque l'homme est en face d'une intense amertume, une intense malheur. Oui, Shaitan vient et il s'approche et commence à murmurer à celui-là qui est en intense amertume. Et d'ailleurs, c'est le thème de notre sermon cette semaine. Quant au troisième moyen, Shaitan, par lequel il parvient à l'homme, c'est à l'intense plaisir. Et ce sera, Inch'Allah, le thème de notre sermon à venir. Donc aujourd'hui, nous parlerons de l'approche de Shaitan lorsque le musulman est en intense amertume, c'est-à-dire, en français facile, lorsque vous êtes malheureux, lorsque vous avez un problème, lorsque vous êtes tellement malade, lorsque vous avez l'extrême pauvreté, lorsque vous avez en vue la jalousie, lorsque vous avez en vue ces actes, ces positions qui vont vous faire regretter après, vous êtes malheureux. Lorsque vous êtes malheureux, vous avez le malheur, vous n'êtes pas du tout content, alors il vient vers vous et commence à vous donner des ordres. Faites ceci, faites cela, ne faites pas ceci, ne faites pas cela. Inna shaytana lakum adu, fattakhiduhu aduwa. Shaitan, c'est votre ennemi, un ennemi déclaré. Considérez-le comme tel. Ne le considérez pas comme un ami, comme un conseiller, parce que c'est comme ça qu'il se présente, comme un conseiller, comme quelqu'un qui vient vous montrer le chemin par lequel vous allez sortir de vos problèmes. Or, c'est le contraire. Mes chers frères en islam, dans cette vie, il y a les hauts et il y a les bas. Aujourd'hui, vous êtes heureux, demain, vous êtes malheureux. Et il faut savoir gérer votre bonheur comme il faut savoir gérer votre malheur. Tout ceci provient de Allah subhanahu wa ta'ala pour nous éprouver, pour nous tenter, pour nous examiner, pour nous analyser. Comment est-ce que nous allons nous comporter si nous avons le bonheur? Comment est-ce que nous allons nous comporter si nous avons le malheur? Nous devons nous retourner à Allah. Lorsque nous avons en nous le malheur, la tentation, la grande épreuve, nous ne sommes pas les seuls. Bien avant nous, les hommes qui sont plus importants, même les prophètes de Allah, ils ont été éprouvés.
Les grandes personnes vertueuses ont été éprouvées. Tant que vous vivez sur cette terre, vous serez face aux épreuves. Vous devez garder votre confiance en Allah. Vous devez garder votre foi à Allah. Vous devez garder votre foi et votre totale confiance en votre Seigneur. Celui-là qui est le seul à vous débarrasser de votre malheur. Mes chers frères en islam, c'est juste en ce moment que Shaitan s'approche. Vous montre le mauvais chemin. Il vous dit, pour vous soulager de votre pauvreté, allez visiter le charlatan. Il a le pouvoir, il a les moyens, il a ceci, il a cela. Si c'est la maladie, il va vous envoyer, Shaitan va vous conseiller d'aller voir les féticheurs, les charlatans, les sorciers, les envoûteurs. Oui, des femmes entre elles, des femmes des coépouses. Lorsque le mari ajoute une autre femme, la première femme est en malheur, en amertume. Elle ne sait à quel sein se vouer. Elle va se précipiter vers les charlatans pour que cette dernière qui vient d'arriver ne puisse pas s'asseoir, pour que l'homme ne puisse pas l'accepter, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc, telle la pauvreté, la maladie, la jalousie, toutes ces choses-là viennent s'ajouter à notre malheur et Shaitan vient nous égarer si nous ne prenons pas garde. Le prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, une fois il passait et il a trouvé une femme accroupie devant la tombe de son enfant. La femme est en train de crier, la femme est en train de crier, de se lamenter. Et le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam s'est approché d'elle. Il a demandé de se patienter. Isbiri, patiente-toi. Wahtasibi, remets-toi à Allah. Remets-toi à Allah, ne crie pas. Remets-toi à ton Seigneur. Et la femme, retournée le regarder, lui dit, oui, tu ne sens pas le malheur que je suis en train de sentir. Tu ne sais pas quel malheur je suis en train de faire face. Tu ne connais pas ma peine. Et le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ne l'a rien dit. Il est parti, il l'a laissé parce qu'il sait que ici la femme est en intense amertume. Et elle ne pourra rien comprendre puisque Shaitan est déjà à côté d'elle. Pour la dire de n'écouter personne. Pour la dire de n'écouter personne. Pour lui barrer la route contre son Seigneur, pour lui empêcher d'avoir la patience et l'endurance. Elle n'a pas compris le prophète et il l'a laissé. Parce qu'il sait qu'elle est en état de ne pas accepter des conseils. Ainsi donc il est parti. Après, lorsque la femme s'est un peu apaisée, on lui a dit, oui, tu ne sais pas celui qui vient de passer. Celui qui vient de te conseiller de te taire, de te patienter, de te remettre à Allah. Elle dit non. On dit que c'est le prophète Mohammed. Sallallahu alayhi wa sallam. C'est le prophète, on dit oui. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La femme s'est levée en même temps et a couru vers le prophète sallallahu alayhi wa sallam pour le trouver. Oh, je ne savais pas que c'était toi. Pardonne-moi, je t'ai mal écouté, pardonne-moi mes fautes. Et le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, Allah dit un seul mot. Un seul mot. As-sabru inda sadamatil ula. As-sabru, la patience, la meilleure des patiences, c'est lorsque tu as en intense amertume. Lorsque le malheur vient t'arriver, lorsque tu es dans le malheur, en même temps, immédiatement dans le malheur, c'est en ce moment que tu dois
être patient. C'est exactement en ce moment que tu dois te remettre à Dieu. Ce n'est pas après que cette amertume a commencé à passer, c'est en ce moment que tu vas essayer d'être patient. Non, en même temps, quand le malheur descend, on te demande en même temps, en ce moment, d'être patient. Voilà ce que le prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, n'est pas seulement en train de dire à cette femme-là, mais en train de nous dire, nous, qui sommes aujourd'hui vivants, et ceux qui viendront après nous. Car dans notre vie aujourd'hui, nous n'avons presque plus de patience, ni de l'endurance. Nous ne voulons que chaque fois nous soyons heureux, chaque fois le bonheur. Or, c'est impossible dans cette vie. C'est carrément impossible. Nous devons faire face au malheur également après nous avoir eu le bonheur. C'est comme ça la vie. Mes chers frères en islam, sachant que Shaitan est toujours là. Il est toujours à nous aguer. Il est prêt à intervenir. Essayons de nous contrôler si nous sommes dans l'amertume, dans le malheur, dans la pauvreté, dans les maladies, dans n'importe quel mot, dans n'importe quel mal que nous sommes en train de faire face. Nous devons extrêmement faire attention et de nous remettre à Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nous a dit dans le Saint-Coran, ô fils de Adam, ne laissez pas Shaitan vous égarer, comme il a égaré vos parents, Adam et Hawa. Il les a fait sortir de la Jannah et il les a enlevés leurs vêtements qui avaient caché leur nudité. Innahu yarakum, il vous voit min haythu la tarawnahum, là où vous ne le voyez pas, lui et ses partenaires. Il vous voit là où vous ne le voyez pas. Allah nous dit, inna ja'alna shayatina, nous avions fait des shaitans, tous les shaitans, awliya lilladhina la yu'minun. Ils sont des partenaires de ceux qui ne croient pas. Allah, nous te demandons de renforcer notre foi avec une autre foi. Que nos cœurs soient remplis de foi et de confiance en toi. Godiya ta tabbata ga Allah. Ubangijin talikai mai kowa da komai. Allah mai kula da bayansa. Allah da ya san halayen da muke ciki. Wani yana cikin jin daɗi a yau, wani kuma yana cikin baƙin ciki a yau. Wanda ke cikin jin daɗi gobe zai iya faɗa cikin baƙin ciki, Allah ka tsare mu. Wanda yake cikin baƙin ciki yau, gobe zai iya faɗa cikin farin ciki, Allah ka ba mu farin ciki. Ya Allah, Allah ya san da halayenmu. Muna masa godiya a cikin dukkan al'amarinmu ya kula da mu. Yana kula da sha'aninmu, yana biya mana bukata, abinda muka roƙa, wanda ba mu roƙa ba na alkhairi duka yana ba mu. Mun shaida babu abin da ya kamata mu bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai ne bai da abokin tarayya. Mun shaida shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawansa ne, manzonsa ne. Ya amince da shi, ya aiko shi zuwa ga wagga al'umma, ya shiryar da ita, ya nuna mata hanya wanda za ta bi ta samu kufuta duniya da kuma lahira. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa, abokansa, waɗanda suke rike da sunnansa da waɗanda suke taimakon ci gabanta ko ina suke a wannan duniya. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah a rayuwarmu. Mu ji tsoron Allah musamman wanga lokaci da tsoron Allah ya karanci. Mutane an waye gari ba tsoron Allah. Me dalili? Abin da muke yi yau da kullum. Ga baƙin ciki, ga nukura, ga son tashin hankali, ga son almubazzaranci, ga rashin biyayya ga matan aure ko matan aure ga mijinta, ga yaudara cikin kasuwanci, ga cin amana, ga ha'inci, ga ƙin juna, ga ƙabilanci. Kai, abin malam akwai ban mamaki, babu tsoron Allah ko guda. Ina za mu,
in dai babu tsoron Allah tare da mu. Wurin wa za mu? Wallahi ba za mu tsira ba in za mu je wurin Allah ba tsoron Allah. Wallahi ba yanda za a yi ka tsira gobe kiyama ka zo wurin Allah babu tsoron Allah tare da kai. Shi yasa Allah ya yi mana kashe. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kaman ba da mu ake ba. Ya ku wanda kuka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah fa. Me yasa? Walitanzur nafsun ma qaddamat ligad. Kowane mutum ya waiwaya ya duba menene yayi tanadi wa gobe ne. Menene kuka yi tanadi wa gobenku, ko ba gobe ne? Akwai gobe mana. Yaya ka san akwai gobe? Don akwai yau. Inda ba gobe da ba yau. Wallahi akwai gobe, ko ka yadda ko baka yadda ba, akwai gobe. Allah wai ka tuna, ka duba abin da ka tanada ma gobe, don maganan gobe ne magana ba yau ba. Gobe ke da tsawo, gobe ke da wuta, gobe ke da aljanna, gobe ke da sirati, gobe ke da ma'auni, gobe ne gobe. Walitanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Rai ta rika tunawa menene ta ajiye wa gobe. Allah sai ce wattaqullah, har yanzu dai ku ji tsoron Allah. Me yasa? Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah wai yana da labarin abin da kuke aikatawa. Wata aya Allah ce i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Ku aikata abin da kuke so. Kowa ya ta yin abin da yake so. Domin Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Allah ka sa mu cika da imani. Zancen mu a wannan rana, huɗubanmu da ta wuce wancan, muna bayani hanyoyin da shedan yake bi yake samun ɗan adam. Dama ya yi alkawari, ya ce Allah in ka bani tsawon rai, na batar da bayinka dukkansu, illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai dai bayi waɗanda a cikinsu suka yi maka ikhlasi, suke tare da kai kowane lokaci, su kaɗai ne ban iya kan musu. Hanyoyin da shaidan yake bin mana yana da yawa, amma manya-manyan uku ne kamar yadda muka faɗa a huɗubanmu da ta wuce. Hanya ta farko, lokacin da kake cikin tsananin fushi, ko biya iya fita bakinka, wannan muka yi bayaninsa a huɗubar da ta wuce. Yana sa mutum ya kauce daga hanyar Allah. Allah ka tsare mu da sharrin shaidan. Hanyar shaidan babba na biyu, wanda za mu yi bayani a kansa, lokacin da kake cikin tsananin baƙin ciki. Hanyarsa ta uku, wanda za mu yi bayaninsa insha Allah juma'a mai zuwa, a lokacin da kake cikin tsananin farin ciki, jin daɗi. Dukkansu tsanani. Kana cikin tsananin baƙin ciki, me ya same ka? Jarabtar Allah. Allah ya jarabce ka da wani bala'i, wani jarrabawa. Duniya haka take. Wallahi Allah bai yi ta tana cikin hali ɗaya ba. Yau kana sama, gobe kana ƙasa. Yau kana jin daɗi, gobe kana cikin baƙin ciki. Yau kana da kuɗi, gobe baka da shi. Yau kana da lafiya, gobe baka da lafiya. Haka abun yake tafiya. Allah bai bar mu a cikin bakin ciki kullum ba, bai bar mu a cikin farin ciki kullum ba. Idan bakin ciki ya zo da tsanani, ga sunan iri-iri, bala'i ya sauko maka, jarrabawa ya sauko maka daga Allah maɗaukakin sarki. Gawa za ka koma in ba Allah ba? Gawa za ka koma in ba Allah ba? Ya Allah, ka san halin da nake ciki, ka san matsalata, wallahi duk girman duniyan ga babu mai ɗauke min sai kai. Allah ka ɗauke mini wannan baƙin cikin, Allah ka kawo mini sauƙi.
ce kaga ya sauke maka. Amma ka yi fushi ranka kana cikin ɓacin rai, shedan sai ya taso sai ya ce ga mutumi na can bari in kusa da shi, ya ce wannan bakin cikin da ke samunka ga hanyar ta ai mai sauki, ga boka ba kudinka ne ya kare ba talauci ke damunka ba, ga boka yana da hanya ya yi maka. Shedan ya tura ka mugun hanya. Rashin lafiya ne ya kai maka inda ya kai maka, an yi nan an kai ka nan bai yi ba, a kai ka gidan bokaye mana, a kai ka gidan coci mana, a kai ka gidan masu turu mana, ai lafiya ne, ai babu komai, ai kaza ne. Wayo, shedan ya gama da shi. Wanga amarya aka yi mata, ita ko a duniya ko mai za a yi dai, amma kada kawo mata amarya. Ta yadda mijinta ko da zai zauna waje ne yana zina da mata, wannan ya fi mata sauki a ce an kawo mata amarya. Hankalinta ya tashi, an kawo mata amarya ba ta kwana, tana cikin bakin ciki. Shedan ya zo ya same ta, ke wance kina nan zaune, tashi mana, akwai boka, ki je ki daure ta, ki kulle ta, ki daure mijinki, ki tare mata dama, kaki ba ta hanya. Hanyar shedan kenan. Ya same ki kina cikin bakin ciki, sai ya tura ki daji. A waye gari bakin cikin bai kau ba, gashi nan kuma kin saba wa Allah, ki yi shirka. Allah ka tsare mu. Ya ko ƴan uwa musulmai, kun ga inda shedan yake bi kenan. Hanyoyin da zai bi ya same ka lokacin da kake cikin damuwa, baka koma da lamarinka ga Allah ba. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana hanya. Ya zo wucewa ya ga wata mace tana gurfane gindin kabarin ɗanta, tana kuka, tana ihu. Da ya zo ya tsaya wurinta ya ce, ya ke wance, yi haƙuri mana, ki mayar da al'amarinki zuwa ga Allah. Da ta juya ta dube shi, ba ta san shi waye ba. Ta ce, kawai da ka masa mini, ka san halin da nake ciki, ka san baƙin cikin da nake ciki, ka ce wai yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya tafi, ya san halin da take ciki, tana nan zaune da ita da shedan ne. Ya gama da ita, ya sayi hankalinta, ya sayi imaninta, ya sayi zuciyanta, ya sayi wayonta, kominta duka ya gama da shi. Annabi ya wuce ya barka. Daga baya aka ce mata, ke, bayan ta sauka kenan, ta sauka ta yi sanyi, za a yi ta kuka har ranar da za ta mutu. Ba ta iyawa. Da ta sauka dole aka ce mata, kin san wanda ya miki magana? Ta ce ce ai Annabi Muhammad ne sallallahu, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta sheka da gudu ta zo, ya kai manzon Allah, kai haƙuri, ban san kai bane, ban zan nayi kuskure da kaza yace ya ke yar uwata, as-sabru, haƙurin da ake so mutum yayi, irin haƙurin da ake so mutum yayi inda sadamatul ula, lokacin da bala'in ya sauka sabo a nan lokacin da bala'in ya sauka, a wannan lokacin ne ake so mutum ya haƙuri. Ba bayan ya duba ya gani ba wani dabara sa'annan ya ce wai to ya haƙura. Tun farko ba ka buɗe bakinka ka ce wani abu, bakinka ka mallake shi, hankalinka ka mallake shi, ka iya kanka, kai shiru, kana dogaro ga Allah. Wannan daidai wannan lokacin ne haƙuri ke da shi. Amma yanzu kin sauka ki zo ki ce wai kina da banda haƙuri, wai kaza wa kaza. Ai kin wuce lokacin da ya kamata ki haƙuri. Jama'a mu yi haƙuri da hukuncin Allah, mu ɗauki komai mu sa hannun Allah. Allah shine mai sauƙaƙe mana bala'i da tashin hankali. Babu a duk girman duniyan ga wanda zai fidda mu daga kunci da bala'i da tashin hankali. Allah ka sa mu gama duniya lafiya. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana
yake cewa wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki, kada ku bata rai, wa antum la'alauna, ku ne masu nasara, amma da sharati guda daya, in kuntum mu'minin, in kuna da imani. Karshe Allah ya mana kashedi, ya ku ƴaƴan annabi Adamu, kada ku bar shaidan ya ruɗe ku kamar yadda ya ruɗi uwayenku annabi Adamu da Hawwa'u har ya fitar su daga aljanna, ya fitar musu da suturansu, ya mai da su tsirara, ya kawar musu da biyayyan da suka yi wa Allah, aka koro su. Shi shaidan yana ganin ku, shi da ƙabilarsa, ta inda ba kwa ganin su so. Allah sai ya ce inna ja'alna shayatina, lalle mu mun sanya shaidannu auliya'a, masoya ne gawa, lillazina la yu'minun, ga wanda ba su da imani. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ba mu imani, Allah ka ƙara mana imani a cikin zukatanmu, ka raba mu da sharrin shaitan. Inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, inda muka yi daidai Allah ka sa mana a mizani. Ya Allah muna roƙonka bukatunmu na yau da kullum Allah ka biya mana. Bayin Allah suna cikin matsaloli Allah ka kawo sauki. Ya Allah muna roƙonka ƴaƴanmu da suke gida da waɗanda suke waje Allah ka yi mana tsare. Ka tsare su, ka tsare mu gaba ɗaya. Addinin mu Allah ka tsare mana. Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ka karfafa shi a cikin kasashen mu. Ya Allah muna roƙonka mara lafiya mu ka ba su lafiya. Wanda ke da lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Magabatanmu Allah ka ji kansu, wanda za mu cika Allah ka sa mu cika da imani. Kasashenmu da suke fama da 'yan tashin hankali, masu kashewa Allah ka ba su dama. Ubangiji Allah ka kunyatar da su, Allah ka sa su kunya, Allah ka tona asirin su, Allah ka fidda su daga cikin tsakanin kasashen da namu, Allah ka nisantar da su daga inda muke. Ya Allah ka halakar da su, ka halakar da waɗanda suke bayan su. Allahumma rabbana izzil islam wal muslimin, Allahumma ansur man nasara ad-din, Allahumma dammir a'da ad-din, Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikeen. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.